Shugaba barka dai. Dan Fulani. Ya kokari. Lafiya lau. Wallahi akwai wata abu ne wanda ya shige mun duhu. Okay, mecece? Wai wannan wanda ake cewa da shi Pep Guardiola. Ina son san komai game da shi dan Allah a faɗa mun shugaba. Pep Guardiola. Pep Guardiola. Bari ka ji Guardiola ma tukunna. Me gadin Yola. Baka ji gadi a ciki ba? Guardiola. Kuma haka ne ba? An haɗa sai ba da Guardiola. Wato me gadin Yola ya zama Guardiola. To Pep din na short form na Pepe ne. Yana rike da yaji wato Pepe. Ya saya a gurin welcome to Yola. A matsayinsa na mai gadin Yola. Mai gadin Yola. Guardiola. Wata team na kwallo da ka sani in har ta zo tana so ta wuce idan har ya wasa barkonan na ya sa mata ido to ba za ta iya wucewa ba. Madrid za su sha wuta kenan. Zaka ga ya sha su duk wanda ya wasa musu amma wanda ya wasa musu suka iya dojewa sun wuce to sun iya shan Guardiola amma yawancin team da ka sani su Bayern Munich da su waye din nan Guardiola duk yana wasa musu kasa tana shige musu ido. Wai Guardiola Pep. Don ko last season ma ita Madrid ya wasa mata ai a first leg na yadda aka yi suka zo suka cire abun na a semi-final ne nake ji ko suka zo suka cire Man City. Kai gaskiya. Ai da ya wasa musu ya shiga Allah ne zai taimake su a second leg din da aka je kawai sai suka zo yana nan kawai suka dojin ma abun nan din Benzema ya je wani abun da ka gagara gane abun kawai lock ne ma amma this time around Guardiola sai ya wasa musu yajin nan sai ta shiga ido. Ina goyon bayan shi 100%. To madalla. To kai shugaba na ji daɗin kasan shi mutum ne da yana nan kamar chief security officer ne a gurin. Na Yola. Yana da kananun masu gadin sa masu gadin gate din su ma kamar su Foden, Haaland, Mahrez, De Bruyne da dai sauransu. Guardiola mai gadin Yola. Pep Guardiola Pepe mai gadin Yola. Mutum ne ya cancanci yabo. Godiya nake. Gode malam shugaba. Yawwa.